Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna marabtan ku a wannan lokaci mai albarka na yammacin ranar Juma'a. Sannan muna gabatar muku da sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Azzakarinka ya kusa mutuwa ko azzakarinka ya kusan tashi daga aiki. Farko shine idan ka fahimci wasu dalilai ko wasu bayanai ko wasu nau'ika ko wasu alamomi da zai bayyana maka azzakarinka ya tashi daga aiki dan uwa. Farko shine zaka iya samun fitan farin ruwa daga cikin gabanka, sannan zaka iya samun kankancewar gaba, sannan zaka iya samun noƙewar gaba, ko kuma saurin inzali da kake yi, ko kuma ɗaukewar sha'awa, ko kuma ƙarancin sha'awa ɗin, ko kuma faɗuwar gaba a lokacin da kai inzali gabanka yana faɗuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai ko kaɗan daga cikin dalilai. Sannan kuma akwai matsalar faɗuwar gaba lokacin inzali kamar yadda na yi bayani. Sannan akwai noƙewar azzakari, a ce azzakarinka ya noƙe lokacin da kake son kai sha'awarka ta bijiro ko sha'awarka ta bijiro, sai ka rika samun azzakarinka yana nokewa, yana kar hatsari sa wando mai lema ko kuma wandon da yayi datti ana yawan maimaita shi. Sai kuma abu na uku shine a kiyaye amfani da tsumma mai datti yayin jinin al'ada ko kuma jinin haihuwa. Sai a samu tsumman da yake ko wani zani da yake da datti, ko an ije shi a wani wuri ya yi hunhuna ko ruma ta taba shi ba a sani ba, sai ya zama an yi amfani da shi wajen ainihin wato goge wannan jini ko tare wannan jini. So yana da matukar hatsari shi ma wannan, shi ma a kiyaye shi. Abu na gaba shine kada a bar auduga da tsumma ta daɗe yayin da ake yin jinin al'ada ko na haihuwa. A batta ta daɗe ba a canza wata ba, barinta ta daɗe ba a canza wata ba, to tana da matuƙar hatsari shi ma. So bayan haka, duk bayan kamar irin awa ɗaya biyu haka, sosai a ƙoƙarin canza wannan auduga ko wannan tsumma domin kariya daga kamuwa daga cutar PID. Abu na gaba shine a daina amfani da magungunan mata barkatai waɗanda ake exciting, ma'ana na matsi, ba tare da tabbatar da ingancinsu ba ko mahimmancinsu kafin a yi amfani da su. Wajibi ne a san